Kai, ƙaramin ɗan yarwa. Ina ga to yau da mu samu kuɗi. Jin kan wannan yaron za ta yi kuɗi wallahi. Kana magana sai na yanka ka wallahi. Kana magana sai mun yanka ki. Sai mun yanka ki. Kina magana sai mun yanka ki. Saka shi, sauri. Saka shi. Kina magana sai mun yanka ki. Kina magana. Yau na ka same mu. Yau ka gashi wannan kan yaron za ta yi kuɗi wallahi. Ai ka bari kawai ƙaramin ɗan yarwa. Kina gani ki wannan yaro? Kansin nan ba karamin kuɗi za ta yi ba. Ai ni dama na ce ma mu shiga wannan sana'an kawai. Ki bari kwanan nan za mu yi kuɗi. Yanzu buɗe shi. Za mu koma Ibadan masu kuɗi sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke ai ba ga finan ba ga finan ba sai gere ki. Yau mi dauki abin da ya fi karfin mu. Ke kika dai. Ba kai da kawo ba. Ni ba mun zo daga Ibadan ba mu san komai ba. Kika sai mana mu fara. Ke ai ba kika lesi ga finan ya dawo tana. Inna lillahi. Yau mun dauki abin da ya fi karfin mu. Wallahi kika sai mu dauke shi ai. Sai mun ce ba sai mun ce ka bace. Inna lillahi karamin dan yarbawa kalle ya bace. Inna lillahi rake. Hege karamin dan yarbawa.